aje tunda ilahu ke tsare ba ni bida gurin ka da ne baka da dan a wasa da hankali ake tunani da lokaci ake ma'auni a shekara akwai watanni komai ashe da lokacin sa kada ka dauzu gan mutane wani da gaskiya yake son ka wani ko ganin ido ne wani ya kan tsare mutuncinka wani akasin haka ne wani shi ya sa shi ya zaune ba za ka gane zai mutunci ba sai wata rana ka shige wani hali da lokaci bari na faro dukan bayanai na akan masu tsokaci wanda san ba su gane kuma yakan zo ne sai da lokaci kamar ya tsuntsu kullum fita yake don bidar abin da za ya ci me ya saka za mu ringa sauri ba mu duba da lokaci hakuri riba na rayuwa mai sinar arzikin dan garuwa kada ka sa kanka a damuwa lokaci haka yana zuwa wanda kullum ke maka dariya sai ya fada halin damuwa in ka samu kar ka ji dan uwa rayuwa ka san ta ba hawa komai da lokaci komai da lokaci sace zuciya ke ce sarauniya ko in kira ki gindiya akan ke in ban duba dukiya dan ita dukiya bata kai ya zuciya ba mata ta gaya soyayya zan so ki tsaya ko ba magana ki gane so ne zan biya mata ta gaya soyayya zan so ki tsaya ko ba magana ki gane so ne zan biya mata ta gaya ciwo da dafi kamar amin sai an masa agaji nisan tafiya akan cikin san bai sa in gaji zan so ki tsaya sauti na muryar ta ki kawai na je na lasa zuma amma zumar so ne ki sani wana ta gaya masoyiya ta magana
karshen magana inda za ki tuna in kika bar ni akwai fitina ke sai wata na baiwa makullin zuciya adana har kin ka bari wasu suka yi barna a ciki da sake barna a ciki da sake na ta ka gaya na ka gaya masoyiya ta zo ki cire kuma dan rakiyan komai ya siya shi za ya biya asalar soyayya dai ake jure tafiya in ko tarza sai a ci gaya babu miya wani sa'in ba sai ka ji mai sauye aniya wai za ya bari sai dai na kuma ba shi ya na ta ka gaya na ka gaya maso iyaka shi faso da daɗi batu na zahiri ba shi duba tallakawa ko attajiri fari ba a gane na kirki da makiri sai a hankali so za ya bayyana Alkawazir kuke jima dama da kin fahimci zance na soyayya sai na zo mu dan auna kin san yadda zuciya take kuna kan so sai ta kasa amfana amma bai hannu na so yar kauna kamuna kin sani na kamar kin sani ina hakan ya sa ba ni so in barke kin san da so kin san da so shi ake wa shauke yawan sako ya darar wata burke da zaki gane irin san ki bani maki a yanzu banda wata diyar da mata feke jiki da zuciya na baki mallake ki me san ka zaki kuma so da ni mu shirya ashe gishiri yana kama da su gane yawan tazara bai annabin da mutane kamar madara a shashi da zuma ne ashe sanya maso wani kwashin wahala ne idan kin abinta zo ki zauna mai zane in nuna ki yanzu zana shaida wa mutane akan san kinaniyar in zazzaga birane guda zan zamo abin kyama ga mutane kin bari ina kamu
kin sani ina kamu, kin bari ina kamu, kin sani ina kamu. Da shakuwa da rabuwa suna alaƙa ne, da samuwa da mantuwa silar dalili ne, da zabuwa da beguwa duka halitta ne. Amma ki san so kalarsa ta yi daban, mene kike so masoyiya ki faɗan. Idan bukata ce gare ni ta yi kaɗan, na mallaka maki dukkan zuciya. Na sani ina, kin sani ina.